sunayen da aka yayata da ba sunan wanda ya fitar da sanarwar kamar yadda ake gani a bayanai masu tushe daga director labaru na ofishin sakataren gwamnati Willie Basi ko ma kakakin shugaba Tinubu wato Dele Alake ba sunayen tsoffin ministocin gwamnatin da ta shude ta shugaba Buhari hakan shi ya ƙara ƙarfafa tunanin masu ganin sabon zubi za a yi kamar yadda mukarrabin shugaba Tinubu wato Ibrahim Kabir Masari ya haskawa muryar Amurka a rahoton mu na baya ina ba su shawara su daina yaudara kansu su daina bata ma kansu lokaci in ma abin kirki suka yi to su bari waɗansu su ma su zo su yi nasu irin nasu abin kirki din idan kuma sabanin haka ne wanda muke ganin kusan hakan din ne to a bari waɗanda za su zo su taka rawa muna ganin inda rabo za su yi ma ƴan Najeriya abin da ya kamace su na alkhairi amma dai ba ni ba da shawara kuma ba ni goyen baya ko ba ni tunanin hakan ma za ta faru din waɗanda suka yi wancan yau kuma su sake dawowa su yi wannan dan ban san abin da za su gaya ma ƴan Najeriya ba ban san kuma abin da za su gaya ma shi kanjin kan shugaban ƙasa din na yanzu ba Kazalika an ga wasu jiyoyin irin zamfarana da sunayen ministoci biyu, tsohon gwamna Bello Matawalle da sanata Kabir Marafa, haka ma mai rubutun ɓoyen ko masu rubutun ɓoyen sun ware wa jihar Ido ministoci biyu, wato Adams Oshimole da Farfesa Osumbo. Inda a ɗaya ɓangaren kuma suka cika wa tsohon ƙaramin ministan Kwadago Festus Keyamo burin zama babban ministan Kwadago. Akalla an ga sunan madugun gwamnoni biyar da suka yi wa PDP bara'a ko ɗan takarar jam'iyyar Atiku Abubakar wato tsohon gwamnan Rivers Nyosan Wike a matsayin ministan 'yan sanda. Wasu tsoffin gwamnonin APC ma waɗanda ba za a yi mamaki ba in sun shiga jerin irin Nasiru ‘yan Rufa'i, Abdullahi Umar Ganduje da Abubakar Badaru sun fito a fatar. Inda ba mamaki aka saka matar tsohon gwamnan Kebbi Zainab Bagudu a matsayin ministar kiwon lafiya da likita ce mai yaƙi da cutar kansa. Haka na Aishatu Dairu Binani da ke ƙalubalantar ayyana gwamnan Umar Fintiri a matsayin wanda ya lashe zaben gwamnan Adamawa ta fito a jerin. Yayin da shi ma Jamilu Isiaka gwamna na kamfanin wuta na Ketco ya shiga a matsayin ƙaramin ministan ma'adinai. A dandalin manhajar WhatsApp ta kasuwar sayar da shanu ta Maliya a jihar Nasarawa, an taya shugaban kungiyar Miyetti Allah Kautal Hore Bello Bodejo murnar zama ƙaramin ministan ayyuka na musamman. Ana cewa sai Lami Dofulbe, ɗan kwamitin gudanarwa na APC Dattuwa Ali Kumo, ya ce ba buƙatar gaggawa daga waɗanda suka yaɗa bayanan marasa tushe. Amma jerin na hakika ma na tafe. Amma Nasiru, mutane su daina hanzari in aka ɗan yi haƙuri nan da kwana kaɗan insha Allahu akwai wa'adi da aka sa wata biyu a yi muƙamai na ministoci mutane kar su yi sauri zai fito. Na gaskiyan officially wanda zai fito daga hannun shi shugaban ƙasa za a ji a daina gaggawa. Za a jira a ga waɗanda za su zama ministocin gwamnatin Tinubu da aka ce 'yan siyasa za su ci gajiya kuma za a yi la'akari da gudumawa daga jiha ko shawarar gwamnoni maimakon yadda tsohon shugaba Buhari ya naɗa ministocinsa bisa ga waɗanda ya sani ko ya gamu su ya yi aiki da su. Nasura da Maili Kaya, muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.